Da ɗumi-ɗuminsa, Dr. Usaini Kano ya caccaki Rashida Mai Sa'a da mijinta bayan da suke rawa a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ya faɗa cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Bayan da aka hango Rashida Mai Sa'a tana ta shan rawa tare da mijinta. To a yanzu dai malamai sun fara fusata bayan da muka hango wannan shahararren malamin nan kuma shahararren dokta, wato Dr. Usaini Kano, a yau ya fito a fusace, inda yake magana akan cewar fa ya kamata hukumar Hisba ta kama ma'auratan da suke yin TikTok, musamman ma irin su Rashida Mai Sa'a. Bisa yanda aka gade Rashida Mai Sa'a tana wasu irin abubuwa wanda ya sabawa addinin musulunci. Masu sauraron mu ba zan ne cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dattijuwa mai yarinyar zuciya, wato duk nasiha da na miki yanzu kin koma roko. Na miƙa nasiha wa iyayen wannan matashi cewa in dai sun isa da shi kuma suna so auren ya ɗore, ba sa ƙaunar Allah ya yi masa jarraba wacce ba zai iya ɗauka ba, to lalle ya kamata su dakatar da shi da biye mata wajen wannan bidiyoyi. Duk da mafiya yawan lokuta kamar tirsasa shi take, hankalin shi ma ya fi karkata kan wayarsa, ya fi damuwa da waya akan abin da take masa. To amma duk da kaman tirsasa shi ne ta fi ƙarfin shi, to ku iyaye ya kamata ku dakatar da wannan. Idan ba su bari ba, ina ganin raba auren da shi ya fi alkhairi gabanin Allah ya jarabce su. Dan tabbas aka ci gaba da wannan, Allah zai raba wannan aure ko ya kawo musu wata fitina. Da haka muna nasiha wa iyayensa, mun sauke nauyi, sannan ina kira ga baki da al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah. Babu babban baƙauye in kana neman baƙauye, ba gidaje, duk ilimin mutum, duk bokonsa, duk karatun addininsa, kamar wanda zai dinga fito da matarsa social media suna yin content ko kuma suna yin wani abu da ya shafi wato ainihin bayyana kansu ko soyayya. Wannan abun tsantsar ƙauyanci ne da kuma wato ainihin ɗabi'a ta kafirai. Ku sani annabi mai kishi ne, ya ce kuma duk wanda baya kishi ba zai shiga aljanna ba. To amma yanzu matan mafi yawa na Hausawa sun ɗauki wannan banzan ɗabi'a, wai in ma miji bai fito da ke social media ba, wai gani kike kamar bai damu da ke ba, baya son ki. Soyayya da za ku yi a ɓoye ibada ce, ibada kuma sharaɗinta sai an sa ikhlasi, shine ka yi a ɓoye ba sai ka bayyana wa mutane ba. Kamar yadda in kuna sallan asuba ko azahar ko magariba ba kwa yin bidiyo ku ɗora a social media, to tabbas shi ma aure haka ake da bukata ku yi shi a ɓoye, domin Allah kuke so ya ba ku dada. Wasu kawai sun mai da rayuwa aure show off. Wannan ɗan entertainment inda kuke nuna a social media shi kaɗai ne abin da kuke iya bayyana mutane, amma a tsakaninsu da Allah akwai matsala babba, babu ma soyayya, ba jin daɗin, amma kawai wannan saboda duniya ce sai su fito a gaban kyamara su nuna su masoya ne, suna jin daɗi, ana soyayya, amma a baya kuma za ga akwai cutarwa ma da suke wa junansu a matsayinsu na ma'aurata. Wani sako kuke so ku isa? Sai mu ce ai matata ce ko ai mijina ne. Wannan abin dabbanci ne. Ita rayuwar aure, annabi ya ce ko labari ka fito ka bada, in ma mace ta bada labarin ko namijin ya bada labari, annabi ya ce kamar shaidan ne namiji ya haɗu da shaidaniya mace, ya kwantar da ita akan hanya, ya zina da ita, mutane suna kallon sa. To haka annabi ya bada misali. Da haka wallahi ku ji tsoron Allah. Jahilci ne da rashin sanin menene auren. Kun gina auren a matsayin kawai abin biyan bukata da sha'awa da burgewa a idon duniya. Duk wanda ya ɗauki tunaninsa ya sa akan kawai jima'i da kawai wannan jin daɗi na auren, bai ɗauke shi ibada ba, to wallahi ta yi sai Allah ya jarabce shi ko a auren ko cikin iyalansa. Al'umma, jahilci fa ba uzuri bane a wannan lokacin. Ana muku bayani fa, komai ɗacin da kuke ji sai mun ga muku gaskiya. Mata, kada ki yadda namiji jahili fasiki yana bidiyo da ke kuna ɗora a social media. Ai akwai dabbanci ma. Matarka, iyalinka, sorinka, soyayya da za ku samu lada a ɓoye, amma ita ce ka fito duniya kana nuna. Saboda tsabar dabbanci. To a nan gaba
in ba ma nasiha a nan gaba wallahi za ku rubuta wannan ku ajiye ko ba ma raye sai an dawo lokacin da 'ya'yanmu na Hausawa za su dinga shayar da 'ya'yansu on social media. Za a zo lokacin da wannan jahilan musulmin maza da mata za su dinga saduwar aure a social media. Wallahi za a zo lokacin, wallahi za a zo lokacin da wannan dabbancin shayar da yara on social media akan a gamsar da mutane a burge al'umma, sannan yin mu'amala auren jima'i a social media, wallahi za a zo lokacin. Saboda dabbobi ne muka tara, suna karantan wato yadda za su yi jima'i, su damu da yadda su nemi maganin karfin maza ko ita ta nemi maganin girman mama ko wani ni'imar jiki, amma ba su damu da su nemi hukunce-hukuncen ibadan aure ba. Sai ka ga yarinya in za a yi mata aure ko mace za ta yi aure ta fi damuwa da ya za ta nemi magunguna, ba ta damu ta nemi ya za ta yi ilimin zaman aure ba. Namijin kullum tunanin shi za ya nemi maganin karfin maza wai ya burge matarsa ya nuna shi jarumi ne, amma bai san yadda zai nemi ilimin hukunce-hukuncen aure ba. Namiji karatu biyu yake, ka yi karatu na kanka da kuma na iyalanka, hukunce-hukuncen jini ko wasu ahkam da shari'a ta zo da shi akan matarka, dole kai ne nan ba da ya kamata tambaya. Amma ka zo ka ba matarka dama ta tambayi wannan malami, ta tambayi wannan malami, akwai rashin sirri a ciki. Amma in ka sani fa za ka sanar da matarka ka koya mata, ba bukatar ta dinga mu'amala da wasu maza wanda sunan malami ko ma waye. Asali kai ne wanda ya kamata ka koya matarka. Allah, babu babban asara kamar ki aure namiji mara addini, komai kuɗinsa, komai wayewarsa, komai ɗaukakarsa. Kuma ko da malamin addini ne, inda yana fito da matarsa a social media to dabba ne wanda kuma ba karanta wa annabi Muhammad ba ce. Kuma kin zama karya, matar kare. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka duk wanda ya san yana bayyana matarsa ya ji tsoron Allah ya bari, wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ce. Ke ma kin zama tinkiya, ana fitowa da ke ana nuna duniya. Akwai wanda in bai ga matarka ba ma baya iya bacci, kai ka wani irin jaki ne. Allah raba mu da dabbobi wallahi. Masu sauraron mu ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka ƙarƙare shirin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai da Dr. Usaini Kano ya cicciki Rashida Mai Sa'a bayan da take rawa da mijinta a masana'antar TikTok. A yanzu dai malamai sun fara fusata, inda muka ga ɗaya daga cikin malaman masana'antar TikTok wato Dr. Usaini Kano ya fito inda ya yi wa Rashida Mai Sa'a tare da mijinta wankin babban bargo, bisa yanda aka ga Rashida Mai Sa'a tana rawa da mijinta a masana'antar TikTok, inda har ta kawo fa Dr. Usaini Kano yana ganin ya kamata hukumar Hisba ta fara takawa ma'auratan masana'antar TikTok birki, domin kuwa fa wannan abu da suke yi ya fara wuce gona da iri a addinin musulunci. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah, kafin nan ku danna mana subscribe.